ashe rayuwa da zanzani da kyau idan. Hello? Gashi na ta wuta layin 'yan tsira da abunka. Hello, Alhaji Nasir. Alhaji Mahmud. Kai ne mutum na farko da na kira ka a wayata har sau biyu. Kuma ina lallashin ka da ka bani kuɗi. Alhaji Nasir, kai ne mutum na farko sau biyu kenan a duk lokacin daga wayan kai na jin maganganu marar daɗi. Haji Mahmud, wai shin za ka bani kuɗi na ko ba za ka bani kuɗi na ba? Alhaji Nasir, na san kai mutum ne mai izza da kafiya akan abin da ka sa gaba, amma ka sani a wannan kan na sha gaban ka. Alhaji Mahmud kenan. To ka sani ni Alhaji Nasir, ni dutse ne wanda duk ya karo da ni, na rantse maka da Allah, na rantse ma da Allah sai ya ji jiki kuma sai ya ji gata. Alhaji Nasir, ba na kake mun? Ko da gaske kake yi? Alhaji Nasir ka sani, wallahi a yanzu na ɗau kuɗin nawa kimanin naira miliyan 25 ina tare su a cikin mota, amma wallahi ka sani kwandala wallahi ba zan iya baka ba. Alhaji Nasir, idan kana da wani abu da za ka yi ina jiran ka. Ba na son ki dinga yawan saka min ido a cikin al'amura na san tun da na fara magana kina tsaye a wannan wurin kina jin abin da nake. Ai da ma na sa abin da zai fito daga bakin ka kenan. Kuma ka sani ba zan taɓa canjawa ba sai dai in har kai ka fara canjawa ka gani. Amma fa ki sani matsawar mutane ba za su daina cin dunduniya ta ba kuma suna bibiya ta akan al'amura na ba, to ba zan taɓa canjawa ba. To ai shikenan ka ci gaba, amma ina son in sanar da kai abu ɗaya ko in ce in tuna maka kana da yara da yawa, saboda haka duk abin da za ka yi ka rinka tunani don zai je ya dawo. DJ, abin da nake so ki sani ba na kawo ki nan gidan ba ne don ki samun ido ki dinga bibiyar al'amura na ba. Ni na fi ki sanin abin da ya dace da. Mutum shi kenan akan abu ɗaya, kai kenan aje a yi ma wancan kaza aje a yi ma wani kaza. Allah ya sauwaƙe. ina ji ba to shi ke na Allah nuna wa kome ya ake ciki dangane da mutum Alhaji Muhammad da suka ta ni iyakar da tun kokarin har ma har yanzu da mu gane komai ba. Don me yasa za ka faɗa haka? Idan kun yi bincike da kyau, dole za ku gano wani abu ko yaya. Dukkanin wata hanya da za mu bi
amma abin ya tsira. Bisa la'akari da ni waɗanda suka aikata laifin sun saba, kuma kafin su aikata laifin sun yi ƙoƙarin kukkulle duk wata hanya da suke ganin za a iya gano su. Ba zai yiwu ba, dole akwai wata hanya. A cikin motar an samu wayarsa? A'a, ba a samu ba. Hakan yana nufin bayan san kashe shi sun ɗauke wayarsa ke. Haka ne. Amma ka yi ƙoƙari ka gano lokacin da abin ya faru ya same shi, daga ina yake kuma ina yana ba. Hakan zai baka damar gano wani abu. Sa daga banki yake kuma gida ya nufa. Abin ya faru ne daidai karfe 2 zuwa da rabi na rana. An kashe shi ne saboda kuɗin da ya karɓo daga banki. Hakan ne magana. Amma duka sauran bayanai ina cikin wayarsa. Shi yasa suka tafi da ita. a damuwa shi nake wannan abin farin ciki ne a gare ki. Kwaɗaye ni wannan ba abin farin ciki bane a wajena, wannan abin bakin ciki ne a wajena. Lalle amma gayan nan bai san ni ba. Da sanni sai na koya masa hankali wallahi. An gaya mishi ni irin wa'annan 'yan matan nan ce? Masu ara wallahi sai na nuna masa cewa ni mai tsada ce. A tunanina ba ta haka za ki rama ba, kawai in kika share shi ma zai san kin rabu da shi. Daina da wannan zancen, ke kin san tun yaushe yake damuna? Saboda haka sai na ci mishi mutunci a gaban idan mutane. Bashir, ina so in faɗa maka ka gaggauta cire yarinyar nan a ranka saboda ba ta son ka. Sai me? Ba ta so na wannan wani abu ne daban. Ni kuma ina son ta, kuma zan ci gaba da nuna mata so har sai ta fahimta. Ba za ta fahimta ba. Me yasa ka faɗa haka? Saboda tun farko ba ta son ka. Ni kuma ina son ta, kuma zan ci gaba da nuna mata so. Dole ne ta fahimta insha Allah. Sai ga ita ai tunda kai baka jin shawara. Ha ba abokina, kai ma ba kana da bebin nan. To ita amma tana so na aita. Ni ma za ta so ni a hankali. Abokina kaga yarinyar nan take wani walwali, take wani sheki kamar ta yi wanka da gwal. Mace ɗaya kenan tamkar da dubu, yarinya mai kyau, mai dafaffen kyau. To barka ji in gaya ma, da kake ta wani yabanta kamar kai kaɗai kake santa, wallahi ina jin ta a cikin raina don ba yadda zan yi ni, kawai ta riga ta min nisa, dole in haƙura, ba yadda zan yi. Hakan yasa ni ma nake santa. Na san ko da ba zan same ta ba zan yi hasada da kyawun da Allah ya mata. Ah, Farida. Ke Farida ina zuwa ka. Sai wani ina shi zaki je haka. Sai wani fara'a kike kai ki kadai kina tafiya sai ka ce wanda ta yi gamo da shugaban kasa ko kuma sarki ya bata wani sandan makamin girma. To ai da abin haka yake, da kuzarin bai kai haka ba. Ta yaya za ki haɗa farin cikin da yake tasowa daga ƙasan zuciya ya huda ta shiga jini da ɓaro? Da kuma kawai abin da yake sha'awa a saman zuciya. Dama na sani, amma ƙawata ina so in baki shawara, kada ki taɓa yadda da maza. Au, ai mazan ma haka suke cewa mata ba su da tabbas. To da mazan da mu matan shin suwaye masu gaskiya? To shin yanzu tsakaninki da shi, mu'amalarki da shi har kin fahimce shi da zaki saka mishi yadda haka? Kin san har yanzu ban taba kai shi gidanmu ba? Kuma hakan bai sa yayi rauni a soyayya ta ba? Kullun da ɗabi na yake. Kin ga da baya so na,
da tuni ya manta da ni. Amma gaskiya ƙawata akwai ki da ƙarfin hali. Ai duk a gurin shi na koyi haka. Wannan maganar da ya fi ƙarfi na ke dai mu je. Maganar na ki ya fi ƙarfi na. Shine nace bakin rai bakin fama. Duk wanda yake nema yana tare da samu. Kai, me kake boyewa? Ba yayi me zan boye, kai wallahi saurin zargi ne da kai. Kai? Ni za ka rena hankali na zabga maka mali. To ka zo ka caje Nura, tunda baka yadda da gaskiyar da na faɗa maka ba. Waye zai yadda da kai? To wallahi ka tabbatar in dai na caje ka duk abin da na gani a jikinka, harafin abin da na gani ɗaya a ciki, harafin sai ne mamarinsa. Caje min wallahi ba abin da Babun da kake boyewa. Kai! Tunanin kana da wayo kenan? Wayowa ka ɗauko wannan? Ba ɗauko ta ne ba, a shara na tsince ta. A shara ka tsince ta? Ba za ka gaya min gaskiya ba? Ba za ka gaya min ba? Gaskiya ta ke. Bari ina in ta dawo sai na gaya mata duk abin da nake faɗa mata akan halinka. Sha ka ce wani wai abola ka tsinto. Ko? Wa alaikum salam. Yawa barka dai. Allah maharazu fa. Maharazu? Yanzu nan suka fita shi da Farida. Suka fita? Ka ji abin da nake gaya ma ko? Na gaya ma ya manne wa yarinyar da yi. Asa bai nisa ba. Bayan shi zamu ci zamu yi tuni. Kai me yake faruwa ne? To, ba sai Allah sa ba wani abu bane. Wata haska maraya har birni ashe waɗansu